Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wannan takaitaccen bayani ne akan yanda makaranta take rarraba makin, sanin kowa ne jarabawan tana da maki 100 chip chip. To dan ga yanda tsarin rarraba makin yake. Farko dai akwai mahad. Mahad din nan diploma ne a bangaren Larabci. Duk wanda ya ci maki 1 zuwa maki 20 za a sashi a bangaren diploma Larabci semester na farko. Wanda ya ci daga maki 21 zuwa maki 40 za a sashi semester na biyu a bangaren diploma Larabci. Wanda kuma ya ci daga maki 41 zuwa 60 za a sashi a mataki na uku. Sannan wanda ya ci daga maki 61 zuwa 80 za a sashi a mataki na hudu na diploman Larabci. To daga nan duk wanda ya ci daga maki 81 zuwa 100, to idan ya zo zai zabi faculty din da yake so, wato zai fara degree kai tsaye. Don haka ya kai dan uwa, idan manufarka shine ka zo ka fara yin degree, yi iya bakin kokarinka ka kawo maki daga 81 zuwa sama. Sannan kuma kamar yanda kowa ya sani, wannan jarabawan kowa ne zai yi ta. To dan haka dan uwa, yi iya bakin kokarinka ka kawo highest mark da kake iya kawowa, don haka kowa ya maida hankali, sannan ya san menene yake so in ya zo zai fara yi da shi. Muna roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya bada sa'an jarabawa, kuma ya ba mu kowa sa'an ya zo da maki mafi ɗaukaka. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa kowanne daga cikin ku, duk wanda ya zana wannan jarabawa, ya samu kabul a wannan jami'a mai albarka. Sannan dan uwa, ka sa a ranka cewa yin wannan jarabawa ba shine kai tsaye ka samu admission a jami'a ba, don haka ka ci gaba da yin addu'a da neman zabi wurin Allah subhanahu wa ta'ala, ya zaba maka abin da yafi alkhairi, sannan kuma in ya zaba maka ya sanya maka albarka akan abin da ya zaba maka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.